kai wannan bayani na ya zama 2 by 3 akan mace-macen aure. Wato ɗaya daga cikin matsalolin da ke kawo mace-macen aure shine rashin fahimtar zamantakewa bayan rashin fahimtar addini. Ya kamata mutane mu sani cewa auratayya wato mu'amala ce. Ita mu'amala wani art ne, wani fanni ne mai zaman kanshi wanda ya kamata mu fahimci wannan fanni na mu'amala din. Shi yasa kana iya samun mutumin da masani ne game da addini amma bai san mu'amala na auratayya ba, sai ka ji an ce malam ya saki ko kuma malama ta ki zama gidan miji. Amma idan aka samu wanda ya san fanni art na zamantakewa, sai ka ga cewa ba malami ba ne amma zamantakewansu matsayinsu na miji da mata abin gwanin ban sha'awa. Abu na farko da ya kamata mu sani shine wannan abun da muke ji iyayenmu suna maimaita mana, muna gani kamar ba su karatu ba, muna cewa a yi haƙuri. Wannan zama na aure zama ne na haƙuri, saboda hakikanin gaskiya duk wani soyayya da I love you da kyale-kyale na auratayya a cikin wata 3 ne. Wannan shine masana zaman aure da suka yi bayani a kai, tsanani wata 3 ne. Domin a cikin wata 3 nan shine miji yake dan ƙara kullun yana cikin wanka yana gyarawa, ita ma matan tana cikin wanka tana gyarawa. In akwai wani kurji a jikinta ba za ta yadda ya gani ba, in yana da wani tabo ba zai yadda ta gani ba, in yana da wani illa ba zai yadda ta bayyana gare ta ba, in tana da wani illa ba za ta yadda ta bayyana ga mijin ba. Amma duka wannan ka ba su tsawon wata 3. Bayan wata 3 sai ka gani sanda mijin zai zo ya saki baki yana bacci da miyan bacci gaban matan ma ko a jikin shi, sanda zai zo ya tube inda akwai wani tabo a bayan shi ko a cinye shi ko a jikin shi bai damu ba. Za a ga farkon auratayya kowa yana kokarin ya covering din wayansu aibobi da yake da shi, amma ka ba su wata 3 lokacin kowa halin shi zai bayyana. To daga nan ne za a yi zama na reality, zama na gaskiya da gaskiya. Idan da tana mai abu yana haƙuri amma bai da haƙuri, daga baya haƙurin rashin haƙurin zai bayyana. Idan da ba ta da haƙuri, to ita ma yanzu rashin haƙurinta zai bayyana. To ya kamata ma'aurata su sani, musamman sababbin aure da yara da matasa, kar kai tsammani kawai aure daɗi ne cikin shi. Da akwai daɗi a ciki. Ka dawo gida akwai wacce take son ka a gidan, ba ƙaramin ni'ima ba ne. Ku zauna ku tattauna ku yi hira ku saurari junanku, ba ƙaramin ni'ima ba ne. Amma ka fahimci cewa kuma da akwai ɗaya ɓangaren shine waɗansu abubuwa na rashin jin daɗi. Waɗannan abubuwa kasancewa dole ne a rayuwa. Idan baka yi haƙuri da ɓacin ran matarka ba, za ka fita kasuwa ko wurin aiki wata ta ɓata maka rai. Idan baki haƙuri da ɓacin ran mijinki ba, to hakan nan ko wurin aiki ko kasuwa ko a cikin gidanki ma makwabciyarki za ta iya takura miki, ko cikin dangi ko wurin biki ko suna a gaya miki abin da idan mijinki ne ya faɗa miki ba za ki ɗauka ba. Zan ba ku wani labari kankani da shi zan rufe. Akwai wani mutum bai da aiki sai dukan matar shi, abu ɗan kankani in ta sai ya hau jibganta. Ranan nan sai Allah ya jarrabe shi, ya fito a motar shi yana tawowa sai wrong driving ga wata mota. Yana wannan wrong driving din, mai motar nan ya tsaya, shi ma ya tsaya. Ikon Allah, to yawa surprise, wanda ya fito daga wannan motar nan ashe wata mata ce soja te da kakinta na soja da manyan anininta da ganinta babban soja ce. Tana fitowa ta yo kan shi, tana zuwa ta wanka mai mari. Shikenan kawai sai wannan mutumin ya durkusa, ta ce yi ni da ta wawwanka mai mari, ta ce ya kai min haka. Ya dinga ba ta haƙuri, ya dinga ba ta haƙuri, ya dinga ba ta haƙuri. Daga ƙarshe matan nan sai ta kyale shi. Da ya koma ya shiga cikin mota ya zauna ya ma numfasa tukunna kafin ya tuka motar shi, sai ya ji message ya shigo mai waya. Yana buɗe wayar shi ya ga message din, sai ya ga nebo din shi ne mai message. Sai ya ce mai a'a wane, ashe kana iya controlling temper ɗinka? Shikenan. Wai ashe abin da yake faruwa, shi duk lokacin da yake dukan matar shi, in nebo din shi ya zo ya yi mai faɗa me yasa kake dukan baiwar Allah, sai ya ce I cannot control my temper. To yau da ya gamu ya ce to ai wannan ita ma wannan sojan mace ce irin matarka, kakin nan kawai shi ya sa kai controlling temper. To ka sanya a ranka matarka za ka iya controlling temper ɗinka saboda daraja da mutunci na auratayya.
ke ma ki sanya za ki iya kontrolin zuciyanki saboda daraja da mutunci na auratayya. Idan baka daure da bacin rai na matanka kun yi haƙuri da juna ba, wata a banza za ta gaya maka magana kuma babu yadda za ka yi. Allah ya shirye mu, Allah ya samu fahimta. Wannan labarin